sanadiyar yin wannan bidiyon nawa ba wani bane Baba Cinedi ne. Baba Cinedi ne ya min sanadiyar yin wannan bidiyon na saboda wata magana da naji Baba Cinedi ya faɗa. Ya kuma gaya wa cewa nasaran su je su yi bincike akai idan da mai hujja ya zo masa hujjar za su zauna face to face. Al'umma kuma sai su yi hukunci akan wannan al'amarin. Da na je ne bincike akan wannan abin da Baba Cinedi ya ce a je a yi bincike a shi ai sacin din inda mai hujja ya fito har yanzu babu mai wannan hujjar da ya fito ya baji amsa. Gashi nan sun zauna sai wannan ake yi a dauko wani abu daban a dauko wani abu gashi nan dai wani irin abu dai. Kai da ka ji wannan mai magana ka san bai da gaskiya. Sai na ce to bari in bincike a bayan da Baba Cinedi ya ce iya lokacin da aka ringa kashe waɗannan kiristan wanda suka yarda da cewa Isa ibn Maryam annabi ne na Allah. Da kuma ne binkicen sai na samu haka. Saboda idan ka je kai bincike zaka gane cewa to wai a takaice ma su wane ne suka kashe ainihin shi Jesus din. Za ku samu Yahudawa ne. Za ku samu Yahudawa ne. Za ku samu cewa wasu littattafan nasu da dama wanda aka yi musu creating har shi Bible din da suke amfani da shi idan kuka je kuka bincike wallahi tallahi Yahuda ne suka yi musu creating ɗinsa. Kuma suka zo suka zaunar da su suka tuso su alloli nasu a cikin wannan littattafan nasu. Shi kansa wanda wannan littafin idan ban taba karanta Bible ba sai sanadiyar Baba Cinedi. Da na tsaya na karanta Bible sai babu wani guri ma wanda shi wannan gurin gashi cikakke wanda shi Jesus din yace da kansa shi Allah ne. Sai na gano kilmar baba a Yahudance tana nufin Allah mu kenan. A Yahudance idan ka ce babanmu ma'ana kana nufin Allah mu kenan. Akwai abubuwa da dama da idan ka je kai ma kai sacin din kai karatu a shi kai wallahi Baba Cinedi ba ma iya Kirista ba musulmi sai san namin rayuwarka. Saboda sanadiya ni ina rayuwa a cikin Yahudawa. Wanda akwai maganar da suke furta mun wadda maganar ba zan iya faɗanta a social media ba na kasa. Idan na faɗe ta za ta iya ja min matsala. Amma sanadiyar Baba Cinedi da na bi wannan abin sai na gano wannan abin tabbas haka yake. Saboda shi Behude duk inda yake a rayuwa ba wanda yake so ya ciwo mutunci saboda annabawan Allah. Duk wani annabi da Allah ya turo da shi babban burin Behude ya ga ya ci mutuncinsa. Duk mutumin da Allah ya darkake a duniya babban burin Behude ya ga ya ci mutuncinsa ya talwa wannan abin ya nuna ƙarya ne. To haka zalika idan ka je ka duba littafin yau Kirista Nasara kenan idan ka duba littafin su zaka samu ba wani annabi ne daraja. Duk wani annabi akwai wani abu da suka girka masa bayan sun yabe shi sai suka girka ma wani aibi wanda wannan aibin ba zai taba gogowa ba. Hatta ita kanta Mary mahaifiyar Jesus kenan tasu Mary fa sun dora mata ba tana da boyfriend sunansa Yusuf. Sannan kuma suka zo suka dora wa shi ainihin Jesus din kai yanzu anaka tunanin dan Allah shedan zai iya sace Allah. Sun ce Jesus Allah ne to ya akai shedan ya sace shi kwana 41 da nazo ina karanta Bible abinda ba na samu kenan. Kwana 41 ya sace shi wai ya je dan ya gwada shi ya gani yaya abin yake. Dan Allah ne ko ba dan Allah bane. Abin sai baka mamaki fa. Abin zai baka mamaki idan ka tsaya kana tambayo. Kai Kirista idan yayi wannan bikicin zai gano kai akwai matsala. Kuma suka zo suka girka musu cewa idan ba jinin musulmi aka kashe ba sai an kashe jinin muslim an zubar da wannan jini mo idan aka zubar da shi shine zai sa su gina wani abu ana ce mai haikar Sulaimani. Sai suka yi amfani da kuma abinda Alkur'ani ya ce la yamussaha illa almutahharun cewa sun tabbatar da Jesus zai dawo ai. Sai suka zo suka yi creating din cewa to ai idan in ba mun gina wannan haikar Sulaimani din ba mun mulki duniya ba za ku taba samun nasara ba saboda ga abin da Alkur'ani ya ce. Shi isa duk wani Kirista zai ce maka yadda da Alkur'ani amma kuma kona Alkur'ani suke. Akwai renin hankali a tafiyar ba wani abu da suka tsana a duniya sama da Alkur'an Alkarim. Duk duniya shine ake daukowa saboda ya zame musu anan shi za a dauko a tara jama'a ce gashi an kona Alkur'ani dan a cizguna wa musulmi. Babu kuma Alkur'anin da aka isa a hafaze shi a cikin gwalwa sai Alkur'ani. Kaga ayar Allah fa ta tabbata anan amma mutane sun tsaya suna tayo kansu wannan wani irin abu. To idan kai bincike a wannan za gane kuma Yahudawa akwai littattafai da dama da suka shigo wa musulmi wanda kamar yadda suka daina dukkanin waɗannan annabawan shi ma anan suka kawo wasu littattafai wanda sai suka kawo mana hujjojin cewa akwai wasu shugunai ko wanda zai zama suna da martabobi sama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Hasha kalla ya rasulullah. Idan kai ai abubuwan
sai na samu duk amsoshin da nake tambaya, saboda ni ina rayuwa a cikin Yahudawa, ina shiga Isra'ila, ina gani suna gaya min maganar da na kasa wasu amsa, amma wallahi sanadiyar Baba Cinedu na rantse da Allah akwai wata amsa da na bayar sai da kaina ya buga ne don na gagarin duniyar ta zame min wata iri. Shi kansa bai hudan sai da ya juyo kalle na ce bai kace da ce gashi kaza abin da ya kaza shi ya kaza shi simple tana alqur'ani. idan nasare suke karanta alqur'ani cap to sai ya fita daga addinin Kirista wallahi, sai ya gano cewa tabbas martabar da alqur'ani ya bawa Isa da Mary ba karama bace ba. Mary fa a can tana da boyfriend, akwai mutumin da yake kwana da ita, Yusuf shine boyfriend ɗinta, amma wai Ruhul Qudus da mala'ika sun zo sun man magana cewa a'a shikenan kada kai mata komai tunda dai ita wannan an yi muku an sa muku rana kuma kamar boyfriend din girlfriend ɗinka ce, to saboda kar ka taɓa ta ku ringa kwana haka, saboda a wannan lokacin Yahuda idan suka samu mace mai ciki kashe ta ake yi. To ka duba kuma alkur'ani yanda Allah ya tsarkake kayansa a wurin da take kuma ana kawo mata abinci, tana hannu ingantaccen hannu annabin Allah annabi Zakariya, kuma ta je ta haihunta. Shi isa idan kaiwa Kirista wata magana idan kai shi da dama zai ce aje a duba alkur'ani, kuma gashi a matsayin bai yadda da manzon Allah ba, bai yadda da alkur'anin ba, amma zai ce a koma aje a bincike alkur'ani ga abin da Allah ya ce akan Isa, saboda ya san ba wani guri da aka kare martabar manzo Allah sama da martabar Jesus sama da alqur'anul karim. Abin zai baka mamaki dan Allah dan annaba al'umma binciken da Baba Cinedu yace aje ai kuje ku yi shi, wallahi musulmi ma sai sun nemi rayuwar Baba Cinedu ba Kirista ba kawai. Wallahi Yahudawa idan suka san da Baba Cinedu na rantse da girman Allah duk abin da za su bayar sai sun bayar dan halaka wannan bawan Allah. Kawai Allah ne ya bude maka kwakwalwarsa ya gano abubuwan da ya kamata malaman mu kurin ga mana bayani akan sa, mu gano me abin yake. A sanadiyar Baba Cinedu nazo ina karanta littattafan mutanen nan, wai kun san me Annabi Lut yayi kuwa? Annabi Lut bayan wannan guduwar da ya daga wannan Allah da ya tsirar da shi daga wannan gurin ruwan da ya je shiga cikin wani kogo fa, wai ƴaƴansa mata guda biyu wanda ya sha da su a yanda yake altattafan su fa giya suka ringa dura mar yana sha yana yin amfani da su saboda ya karatu mata kare. Da shi kuma idan ku je ku duba cikin littattafan su za ku samu ko kawai ringa da Allah suna yin boxing. Ku je ku bincike za ku gani, ku je ku bincike za ku gano akwai littattafanmu da dama na musulunci da mutanen nan suka zubo mana suka samu a cikin wannan malaman wasu malaman namu suna faffadin maganganu marasa daɗi kan Sayyidus Sadati dan su kawo a raina janibin annabi, kamar yadda duk littattafan suka rubuto wasu abubuwa wanda suka rena dukkanin janibin wani annabin Allah a matsayinsa na muslim, kuma suka hutar da wannan kirmar muslim ya zuwa cewa terrorist ne. To idan ka tsaya kai bincike za ga to wai kai dan Allah Kirista zan ma tambaya baka da hankali? A kullun in ka isa kai dane ka rubuta min cewa ga inda aka ce Kirista kaza, amma arewa ma gashi nan kwanan nan kashe me aka yi ba abin da za yi, sun koma ga Allah, hisabin sai an je lahira. To tun kafin ka je wannan lahiran ka je kai wannan binciken. Kullun sai an kashe musulmi ba wanda ya isa magana. Su wa suke kashe wannan musulmin? Ku ne Kirista ne da Yahudawa, amma sun dora kilmar wannan kisan akan musulmi. Ka ji wani irin toshewar basira? Allah ya maka albarka Baba Cinedu, ka ci gaba da wannan abin da kake, mu kuma Allah ya yarda muna tare da kai. In kisan ne a kashe mutane don wallahi tallahi mun san makomin mu.